شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوتكواس قوتا ذو الكيدة Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 442 wanda ya daidai da 19 ga watan June miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021 a cigaba da raddin shubuhohi waɗanda masu shubuhohi suka tayar ko muna cikin raddin shubha ta farko cewa malaman ahli sunna sun jingina mugun aiki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine liwadi wai an jingina liwadi ga annabi sun ka kafa hujja da wasu hadisai wayanda na karanto muku hadisan kuma na fada muku martaba kowanne daga cikin hadisan ko kun dai ji dangane da karatun mun na satin da ya gabata cikin hadisan guda hudu hadisin farko shine hadisin dan Abbas na biyu hadisin Jabir dan Abdullah na uku hadisin Anas dan Malik na hudu hadisin Ibn Abi Layla ba su bane ba kawai kun ji babu wanda ya tabbata ko to yanzu da yake waɗannan hadisin ba su tabbata ba to amma kuma an samu wasu daga cikin malamai na ahli sunna wasu sun hassana wasu daga cikin hadisan kamar hadisin dan Abbas wasu malamai suna ganin hadisi ne hasanun kamar daga cikin su akwai Imam al-Haytami cikin littafin sa Majma'u Zawaid Imam al-Haytami cikin wannan littafi nashi Majma'u Zawaid juz'i na 9 shafi na 189 bayan ya kawo hadisin sai ya ce akhrajahu al-Baihaqi wa isnaduhu hasan Imam al-Baihaqi shi ya fitar da wannan hadisin na dan Abbas kuma isnadin sa mai kyau ne kaga da wannan wasu ke cewa to kenan hadisi ne hasanun shi hadisin dan Abbas suna daukar hadisi ne hasanan sai ni ce to yaya za a yi
hadisi wanda adda kabu su cikin isnadin sa ya zan hadisi mai kyau. Mun dai ji kabu sa kuma mun ji darajar sa a wurin malaman hadisi ko? Me ya matsayin kabu sa ga malaman hadisi? Mutun ne da ifi na farko. Na biyu kuma ya tafarradu an abihi bima la asla lahu. In ya riyo riwaya daga mahaifinsa to yana kadaita daga mahaifinsa da abinda basu da asali, hadisai wadanda basu da asali. To yanzu mutumin da adda wannan shedar yaya za a yi kuma yana cikin isnadin hadisi, hadisi ya zan hasana? Ita ce tambaya ta farko. Ba yadda za a yi ko? Tambaya abu na biyu kuma cewa isnaduhu hasanun shike nuna hadisi hasanun ne ko alama? Dan me? Saboda an yi magana ne kawai game da isnadi. Hadisi ya bangare biyu ne, bangaren isnadi da bangaren matani. To yanzu in an wanke isnadin sa an ce isnadin sa mai kyau ne, hadisi mai kyau koko isnadi mai kyau, ana aiki da shi ko ba aiki da shi? In hadisi ya tabbata hadisi ne mai kyau, ana aiki da shi. To amma yanzu in an kyautata isnadin sa, to matanin shi ma yana da kyau? Bai da kyau. Ka balle duk isnadin ma kuskure ne Imam al-Haytami yayi, Allah ya gafarta mishi. Yana daga cikin wuraren da mu ahli sunna mun ka bambanta da yan Shi'a. Yan Shi'a suna iddia in cewa imaman su duka ma'asumai ne, ba su mantuwa, ba su kuskure. Yana daga cikin aqidoji na Shi'a imamiyya. To amma mu kuma ahli sunna wal jama'a muna da aqidar imaman mu suna mantuwa, manyan mutane ne, mutane ne masu tsoron Allah. Amma wannan bai kai su ga hawa martaba ta isma ba, ba ma'asumai bane. Mu imamanmu ba ma'asumai bane. Ga mazhabi na ahli sunna, mutane biyu kawai an ma'asumai. Daga annabawan da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko da manzanci, sai kuma mala'iku, su ne kawai ma'asumai. Amma in bancin su ko mi girman ka cikin musulunci, to kana iya kuskure. Yawan cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ra'ayinmu mu ahli sunna, wa yafi kowa daraja? Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, shi yafi kowa daraja? Sayyidina Abubakar yana kuskure ko baya kuskure? Mu ga ra'ayinmu mu ahli sunna, Sayyidina Abubakar yana kuskure, kuma ta tabbata yana kuskure don yayi kurakurai da yawa, Allah ya gafarta mishi. Ina fatar kun fahimta. Misali, hadisi ya tabar cikin Bukhari, hadisi ne sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ɗabi'ar in gari ya waye an kai sallar asuba, to bayan ya gama azkar dubur salawat, sai juye ya kalli sahabbai ya ce, har ra'a minkum min ru'ya, cikinku akwai wanda ya yi mafarki yau? In akwai wanda ya yi mafarki, sai ya faɗi, sai annabi ya fassara mishi. Wata rana sai wani bawan Allah ya zo ya ce, manzon Allah na yi mafarki. Annabi ya ce, to faɗi mu ji. Bawan Allah ce, na yi mafarkin kaza, na yi mafarkin kaza, na yi mafarkin kaza. Abubakar yana kusa radiyallahu anhu, sai ce, manzon Allah bari in fassara mishi. Annabi ya ce, fassara. Sai Abubakar ya ce, kaza da kaza da kaza shine fassarar mafarkinka. Me annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi? Yace, asabta ba'dan wa akhata'ta ba'dan, kayi daidai ga sashen fassara amma kayi kuskure ga sashen fassara. Don haka Abubakar yayi kuskure ko bai kuskure ba? Yayi kuskure. Don haka mu ga aqidar mu ahli sunna, to in ka cire annabawa da kuma mala'iku, to kowa yana iya yin kuskure. Shi yasa mu a wurin mu a ce malam wane yayi kuskure, ba aibatawa bane, ba aibi bane, ba aibata shi ba. In an ce mallam wane yayi kuskure, an faɗi haƙiƙanin abinda a gaskiya, ba wai aibatawa ba, domin kowa yana kuskure. Ina fatar kun fahimta. To abinda ya faru ga Ibn Hajar al-Haytami kenan, Imam al-Haytami, da yace isnadin sa mai kyau ne, yaya za a yi isnadi da ƙabusa, kuma ƙabusa da wannan shedar ga manyan malumma imamai, kuma ya za hasanun? Yanzu sai mu ɗauko Imam al-Haytami, babban malami ne mu gari a wurin mu ahli sunna ko? Amma yanzu kana haɗa Imam al-Haytami da Imam al-Bukhari,
da Imam Ahmad bin Hanbali, da Imam Nasa'i, da Imam Ibn Sa'ad, da Imam Ibn Hibbana, da sauran imamai dai waɗanda sun ka soki Qabus, ana cewa yanzu Imam Al-Haytham yafi waɗancan imaman. Ba zai yiwu ba. Ina fatar kun fahimta. Don haka wannan magana ta Imam Al-Haythami da yake cikin Majmu'uz Zawaid yace akhrajahu al-Baihaqi wa isnadu hasanan, me zamu daukar ta kuskure sai mu sha Allah ya gafarta mishi. Ina fatar kun fahimta. To akan hakan gadai ba shi dai ya fada cikin wannan kuskuren ba, ai ba sabon al'amari bane. Wasu malamai su inganta hadisi ko su hasana hadisi, alhali kuma hadisin ba ingantacce bane ko ba hasanan bane, hadisi ne da ifi. Kamar yadda kuma ana samu wasu malamai su da'ifantar da hadisi, alhali bincike ya zo daga baya tabbatar da hadisin nan sahihi ne ko hasanun ne. Ina fatar kun fahimta. Ana samu ko ba a samu? Ana. Don haka mu gare mu, mu ahlus sunna, wannan ba wani abin ban mamaki bane, kuma wannan ba aibi bane. Kowa yana kuskure, kamar yadda tura ke cewa to err is human, yin kuskure al'ada ce ta bil adama, duk wanda bil adama yana kuskure, Allah ya gafarta mu. To yanzu sai an ka samu wasu malamai kamar irin su Imam Al-Haythami, waɗanda su ga ganin su hadisin nan, ko hadisin Qabus, hadisin Dan Abbas, ko hadisin Ibn Abi Layla, ko hadisin Anas Dan Malik, ko hadisin Jabir, kowane malami, akwai wasu malamai da sun ka ɗauko ɗaiɗaikun hadisan suna kyautata su, kuma har sun ka gina hukunci-hukunci akan hadisan. Yawan dai mun ji hadisan, mu dai auren mu ba su inganta ba, ko? To yanzu malamai waɗanda su ga ganin su, iya binciken su, waɗannan hadisai sun tabbata, me an fahimtar da sun kawo hadisan? Shin sun yi musu fahimtar cewa tunda hadisin nan ya tabbata, hadisin nan ba ya tabbata, hadisin nan yana nuna cewa manzo Allah ɗan liwaɗi ne? Sun yi wannan fahimta? To bari mu ɗauko wasu malamai ku ji abin da sun kai. Malami na farko, bari mu fara da shi Imam Al-Haythami. Ba yana cikin wannan kawo hadisin ba? Ya kawo hadisin Dan Abbas ko? To hadisin da Imam Al-Baihaqi ya fitar, yace akhrajahu al-Baihaqi wa isnaduhu hasanun. Imam Al-Baihaqi ya fitar da wannan hadisin na Dan Abbas, kuma isnadin sa mai kyau ne. Shi a wurin Imam Al-Haythami hadis isnadin mai kyau ne, Allah ya gafarta mishi. To da Imam Al-Haythami ya ɗauko hadisin, shi ya yi fahimci hadisin, sai ya ƙulla ma hadisin babi, ya ce babu manaƙibul Husayn ibn Ali radiyallahu anhuma. Haka ya ƙulla babi. Me an fahimta saga hadisin? Shi Imam Al-Haythami abinda ya fahimci hadisin, hadisin yana nuna mana daraja ta Imam Al-Husayn. Don ka san ga hadisin Dan Abbas, hadisin Qabus, abinda an ka nuna annabi yana sumbantar zakarin Husayn ko? Da hadisin Dan Abbas da na Jabir duka Qabus Husayn ya ce, wanda yake yana cikin illolin hadisan kuma. Abinda ya tabbata shi ne Hassan, ba Husayn ba. Ina fatar kun fahimta. To Imam Al-Haythami da ya kawo wannan hadisin cikin littafinsa Majmu'uz Zawaid, sai ya yi mai babi, ya ce babu manaƙibul Husayn ibn Ali, babi mai bayani game da darajata, darajoji na Husayn Dan Ali. To ƙarƙashin wannan babin ya kawo wannan hadisin. Kenan me an fahimtar Imam Al-Haythami dangane da wannan hadisin Dan Abbas, cewa wannan na nuna mana irin darajar Husayn? An ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana son sa, jikan manzon Allah ne, saboda son da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake masa har da sumbantar al'aurar sa yake yi. Nan ya tsaya. Ya ƙara wani abu? Bai ƙara ba. Malami na farko kenan ko? Malami na biyu, Imam Al-Baihaqi in kun tuno yana daga cikin wa'annan fitar da hadisin. Wani hadisi shi ko Baihaqi ya fitar? Hadisin Ibn Abi Layla. Ba na karanto muku Sunan Kubra nan ta Baihaqi ba? To da Imam Al-Baihaqi ya kawo, shi kuma sai ya yi irin yadda dai Haythami ya yi. Shi ma sai ya yi komentin game da hadisin in kuna tunowa. Sai Imam Al-Baihaqi bayan ya kawo hadisin Ibn Abi Layla, sai ya ce isnaduhu ghayru qawiyyin. Isnadin wannan hadisin ba mai ƙarfi ba ne. Me yake nufi da wannan magana? Ya nemi mana ishara cewa wannan hadisi ne da ifi. Wani hadisi kenan? Hadisin Ibn Abi Layla. Ina fatar kun fahimta, duk dai na sumbanta al'aura.
yace isna dogayar kauyen to amma duk da haka me a fahimtar Imam al-Baihaqi dangane da hadisin sai ya kulla babu yace babu tarkil wudu'i min masil farji bi dhahril kafi Imam al-Baihaqi cikin sunan al-kubra in kun ka samu juz'in farko shafi na 137 na sunan al-kubra ta Baihaqi yace babu tarkil wudu'i babu mai bayanin baran yin sake alwala min masil farji saboda shafa al-aura bi dhahril kafi da bayan tafi wanda duk ya shafi al-aura da bayan ta ko da ka taba al'aura da bayan tafi to wannan yana nuna cewa aralaka bata kare ba shi ko yadda ya fahimci hadisin kenan an ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbunta al'aura hasan sannan kuma ga wutar an ce annabi tai yayi sallah ba tare da ya saki aralla ba ashe kenan yana nuna shafa al'aura bai kada alwala iya ka abinda Imam al-Baihaqi ya fahimta kenan dangane da hadisin muna tare da ku tsakaninku da Allah Imam al-Baihaqi ya fahimci cewa wannan hadisin yana fa'idantar da cewa manzon Allah dan kaza ne babu kamar yadda wayannan mai agu sun kai kaga babu shine malami na biyu kun fahimci abinda nake nufi madalla sai malami na uku Ibnu Salah in ana magana hadisi Ibnu Salah mashahuri ne ko madalla shi kuma Ibnu Salah da ya kawo shi ma hadisin Ibnu Abi Layla yace ko yace istudilla bil hadith ana kafa dalili da wannan hadisin na Ibnu Abi Layla mai nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci al'aura jikansa ala jawazin nazar ila aurati sagira akan halaccin kallon al'aura karamin yaro shi ko Ibnu Salah abinda ya fahimta kenan dangane da hadisin me hadisin ke nunawa ashe kallon al'aura karamin yaro ba haram bace mun san kallon al'aura wani haramun ce ko al'aura annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hadisi mai tsanani yace Allah ya tsine ma mai kallon al'aura tai da wanda ke sakin al'aura tai ana kallo don haka kallon al'aura wani haramun ne babban haram to sai Ibnu Salah yace ana kafa dalili da wannan hadisin ala jawazin nazar ila auratis sagir akan halaccin dubi zuwa ga al'aura karamin yaro to al'aura da ta yake haram akallata ita ce al'aura babban mutum wanda ya balaga amma karamin yaro to wannan hadisi na Ibnu Abi Layla yana nuna ya halatta akalla al'aura karamin shi ba haram bane ina fatar kun fahimta ya ƙara Ibnu Salah duk tarin ilimin sa na hadisi ya fahimci hadisin irin yadda wayancan mai agu sun ka fahimce shi ko alama sai malami na hudu Ibnu Abi Dunya ba yana cikin wayannan kawo hadisin ba madalla ya kawo hadisin Ibnu Abi Layla ko to Ibnu Abi Dunya cikin littafin sa shi Ibnu Salah cikin wannan littafi ya faɗi wannan in kun ka diba sharhu mushkilil wasit littafin da ake kira sharhu mushkilil wasit nan ne anka kawo wannan magana ta Ibnu Salah in kun ka diba juz'in farko na littafin shafi 191 sai malami na hudu Ibnu Abi Dunya yana daga cikin wayannan kawo hadisin cikin littafin sa annafaqatu alil iyali shi ma ya kullama hadisai biyu ya kawo in kuna tunawa Ibnu Abi Dunya da hadisin dan Abbas hadisin Qabusa sannan da hadisin Ibnu Abi Layla duk Ibnu Abi Dunya ya fitar da su to cikin littafin sa annafaqatu alil iyali in kun dibi shafi 375 hadisi na 210 210 da 211 ya ka to shafi dai 275 sai ya kulla babi yace babu hamlil wildani wa shammihim wa taqabilihim shi ko haka ya kulla mu wadancan hadisan babi da hadisin dan Abbas da hadisin Ibnu Abi Layla da ya kawo sai ya kawo su karkashin babi babu hamlil wildani babi mai bayanin halaccin daukar yara kanana wa shammihim da kuma shaqinsu wa taqabilihim da kuma sumbantar su haka Ibnu Abi Dunya ya kulla babi ashe kenan fahimta saga hadis ga hadisan na dan Abbas da na Ibnu Abi Dunya suna nuna muna ya fahimci cewa waɗannan hadisan suna nuna muna halaccin daukar yara kanana sannan da halaccin shaqin su kasunsune sunsune su sannan da halaccin sumbunta su
mun ibn abid dunya ya fahimci wadannan abubuwan guda uku dangane da wayannan hadisan ya kara kaga shi ma bai fahimta irin ta wadancan miyagu ba sai malami na biyar ibn qudama al-maqdisi imam ibn qudama cikin littafin sa mashhuri al-muguni al-muguni yana cikin manyan littafai ko gare mu mu ahli sunna to imam ibn qudama cikin kitabu dahara ya kawo magana nan lokacin da yake magana dangane da abubuwan da ke walwala alwalla juz'in farko na almuguni shafi na 231 in kun ka samu almuguni kun ka dibi juz'in farko shafi 231 yana magana dangane da hukuncin walwala alwalla ga wanda ya taba zakari shin shafa zakari yana walwal alwalla ko baya walwal alwalla ka kun san al'amari ne wanda ayin sabani ko wasu suna ganin shafa zakari yana walwal alwalla wasu kuma suna ganin baya walwal alwalla ko wadanne suna da hadisan da sun ka dogara gare su to da yazo maganar kala ga abinda ibn qudama yake cewa nan na dauko word for word yace la wudu a alaman massa zakara sagiri لأنه يجوز مسه والنظر إليه وقد روي أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قبل زبيبة الحسن وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم مس زبيبة الحسن ولم يتودع أبند ابن قدامة يتشيك يدنش كل التفنس المغني جزء فرقو شابي ريبيو رتلاتن دنيا ma'anar wannan magana ta ibnu qudama yace la wudu'a babu saki alwalla alaman masa zakarin sagir akan duk wanda ya taba zakarin karamin yaro in ka taba zakarin karamin yaro alwallaka ta kare ko bata kare ba imam ibnu qudama yace bata kare ba dan me la'annahu yajuzu masudu min taba zakarin karamin yaro ya halatta wan nazar ilay da kuma dubi zuwa ga zakarin karamin wadannan duk ya halatta duk basu da illa inji ibn qudama wa qarruya mai dalilin sa to yace wa qarruya haqiqan ruwayto annabi sallallahu alaihi wasallam daga annabi annahu qabbala zabibatal hasan cewa annabi ya sumbanci al'aura hasan shine dalilin sa kun ji wannan sai dai yazo da shi da siga ta tamridi duk da yake kuma ga kadanan abinda dan kogo dan yaro nan da ya bugo min waya yace ga kad ba tana fa'idantar da takidi ba da sauransu to ita ko ruwaya fa ita ko mi take fa'idantar tarwa in kad tana fa'idantar da takidi yace wa qar ruwaya ruwaya siga ta ta jazmi koko ta tamridi oh da haka dan ma za ka fahimci contradiction ina fatar kun fahimta yace wa qarruya anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam haqiqan ruwayto daga annabi tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi annahu qabbala zabibatal hasan cewa annabi ya sumbanci al'aura hasan wa ruwaya kuma an ruwayto anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallama cewa annabi massa zabibatal hasan ya shafi al'aura hasan walam yatawadda kun bai saki alwalla ba to tunda an ruwayto annabi ya sumbanci al'aura hasan kuma ya taba al'aura hasan bai saki alwalla ba shikenan wannan na nuna taba al'aura karamin yaro ba bai kare alwalla wannan ita ce fahimtar imam ibnu qudama dangane da hadisin ina fatar kun fahimta ibnu qudama ya ƙara wani abu fahimtar sa ta zan daidai da wayancan miyagu masu ci gona da iri aya ka abinda ibnu qudama ya fahimta kenan sai mallami na shidda shaykhul islam ibnu taymiya Allahu akbar. Ta babanmu kenan. Babanmu mu ahli sunna. Da an ce Ibnu Taymiya duk inda an ta wani dan bid'a take da wani mushriki da wani munafikin Allah da wani zindiki za ta kada. Ba wanda son hakika kamar Ibnu Taymiya. Umar dan Khattab dai yafi Ibnu Taymiya samaki ga makiya Allah. Shi yasa kaga shi wannan shedanin na Kano da Ibnu Taymiya ya fara ai. Ba irin zagin da baiwa Ibnu Taymiya ba. An ka kyale shi daga Ibnu Taymiya sai ya ciranta ga sahabbai ya koma ga sahabbai daga sahabbai da yaga an sa mai ido kuma sai ya ciranta ya kai ga mai gidan ya jingina ma mai gidan mu abinda ko Yahuda ba su jingina mishi ba Allah ya tsine musu duk masu irin wannan ra'ayi Allah ya tsine musu albarka
kage to abinda Ibn Qudama yake ce sai malami na shidda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi kuma in kun ka samu littafin sa majmu'u fatawa babban littafi kenan ko fatawoyin da ya amsa majmu'u fatawa in kun ka samu juz'i na daya shafi na 522 Ibn Taymiyyah yana magana dangane kitabu dahara yana magana dangane da abubuwan da amma husaliki yana jero abubuwa ai abu kaza mutane sun dauka bai da tsaliki amma abu ne mai tsaliki kaza da kasta yana dai maga kasan philosopher ne yana magangannu in ya jero magangannu sai ya rikita ka kai mai karamin tunani to ga abinda Ibn Taymiyyah yace nan cikin majmu'u fatawa juz'in farko shafi 552 ga abinda yace yace wa kad kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam ai annabi ya kasance yuqabbilu zabibatal hasan yana sumbunta al'awra hasan wa kad salla kuma annabi yayi salla wa huwa hamil umama yana dauki da jikanyar sa umama wace ce umama ibnati diyar sa diyarsa zainab ita adda diya umama to annabi yana dauka yarinyar ya kabbarta sallah yana dauke da ita in yazo ruku'i ya aje yarinyar in yayi ruku'i ya dauko ko daga ruku'i yayi sujudai in zai tashi ga raka'a ta biyu kuma ya dauke ta ya tashi da ita ayi karatu yana nan dauke da ita in ya kare karatu zai ruku'i sai ya aje yarinyar yayi ruku'i ya sujuda har ya kare sallah ta farillah kuma a masallaci yana ba mutane sallah to ina fatar kun fahimta Ibn Taymiyyah ya kawo wannan jerin gwano abubuwan da yake mahu tsaliki ashe kaga sai yayi me kenan menene ra'ayin Ibn Taymiyyah dangane da wannan hadisi cewa ashe taba al'aura yaro in dai ba najisa aga al'aura ba wannan abu ne mai tsaliki bai kare Allah kun bai da wata illa ina fatar kun fahimta Ibn Taymiyyah yayi ma hadisin fahimta irin yadda wa'ancan sun kai babu iyaka inda ya tsaya kenan sai malami na bakwai Ibn Hajar al-Asqalani Ibn Hajar din mu dai Allah shi mishi rahama cikin littafin sa ad-diraya fi takhrij ahadith al-hidaya ko juz'in farko shafi na 123 yace malamai sun yi hujja da hadisin dan Abbas wanne ne hadisin dan Abbas hadisin da kabusa yake ciki ma hadisin kabus ko kace hadisin na abus ko kace na kabus don nan ga hadisin kabus ya hada abus shahara to yace malamai sun yi hujja da hadisin dan Abbas ala anna sabiyya akan cewa karamin yaro laysat lahu awra babu al'aura wanda shari'a ta haramta a gani gare shi laysat lahu amra bai da al'aura me ma'ana bai da al'aura gaba daya a'a ma'ana al'aurarsa me an matsayin al'aura ga shari'a haramun ne mutun ya saki al'aurarsa haramun ne ga wani ya kalli al'aurar wani yace to banda yaro wannan hukunci banda yaro yaro yana iya hitowa ko gajerin wando baya da zindir tsirara yana iya hitowa sai ka ce yayi haram ya saki al'aurarsa sannan in ya fito kuma yana zizar taya babu wando kuma dole mu kallata ina fatar kun fahimta to mu da mun ka kallata mun yi haram babu to shi amma anar maganar Ibn Hajar al-Asqalani yace an kawo hujja da hadisin dan Abbas cewa yaro karami bai da al'aura ma'ana bai da al'aura da yake wajibi sai ya rufe ko ko haramun ne ga wani ya kallata wannan ita ce fahimtar Ibn Hajar al-Asqalani dangane da hadisin dan Abbas jama'a na cewa annabi ya sumbunci al'aura hasan ya kara na ya tsaya sai malami na takwas Imam Nawawi cikin littafin sa Al-Majmu Sharhul Muhadhab juz'i na 2 shafi na 42 shi kuma Imam Nawawi yace ihtajja bihi ba'du ahli al-ilmi alla anna al-wudu'a la yanqud bi masl insani dhakara nafsihi duna ghairihi Imam Nawawi cikin wancan littafin nashi Al-Majmu Sharhul Muhadhab yace ihtajja bihi ba'du ahli al-ilm wasu da cikin malamai sun yi hujja da wannan hadisin dan Abbas alla anna al-wudu'a akan cewa al-walla la yanqudu bata walwalewa bi masl insani saboda mutun ya taba zakar nafsi zakarin kansa duna gairi ko bayan waninsa
ba zaka da wani ko na hakka taba wannan hadisi wasu malamai sun kawo shi hujja cewa tunda annabi ya taba zakarin yaron kuma sun bance shi ashe yaron taba zakari ba bai da illa ko zakarin kanka taba kaga kenan yana goyon bayan ra'ayin da ke cewa shafa zakari bai kare Allah ina fatar kun fahimta to haka dai malaman musulunci dai na ahli sunna sun kai ta hujja ni dai da yake karatu na ba yawa gare shi ba dan wanda ni wallahi ban ci karo da malami guda da cikin malaman ahli sunna da ake muna yaya cewa sun jingina liwadi ga manzon Allah wanda ya kafa wadannan hadisan hujjar cewa wadannan hadisan na nuna manzon Allah dan liwadi bane ban ci karo da ko guda ba ga abinda malaman mu sun kai fahimta duk sawar da wadanga da naka da ma wadanda ban kawo ba ban samu malami guda da yayi ishara game da waccan bukar magana ba ashe kenan muna biyar Abdul Jabbar bashi ko ba mu biyar sa muna biyar sa bashi nami cewa lalle sai ya zo ya nuna mana wani malami yayi hujja da wadannan hadisan cewa hadisan na fa'idantar da jama'a Allah dan liwadi ne dole ya zo ya nuna inda ana so a zauna lafiya in ba haka ba kuma to kaga duk abinda ya biyo baya to sai a ce Allah ya sawaka ina fatar kun fahimta to yanzu ga malaman mu sun yi istinbadin hukunce dangane da wa'incan hadisan sun yi daidai ba su yi daidai ba mi za mu ce musu sai mu ce musu duk wannan istinbadin da kun kai hadisin dan Abbas yana fa'idantar da kaza hadisin dan Abbas ana kawo shi hujja akan ka hadisin ibnu abi layla yana fa'idantar da kaza hadisin jabir na fa'idantar da kaza sai mu ce wannan duka yana daga cikin kurakuran da malaman mu wadancan malamai namu sun kai don me saboda ka'ida ce sannan na ga wurin malaman usulul fiqi malaman usulul fiqi sun kace da kawo hujja da tawili ko waɗannan duka rassa ne ga ingancin hadisi ba za a yi hujja da hadisi ba sai in ya inganta hadisi da ifi haramun ne ka yi hujja da hadisi da ifi kun fahimce ni tsayawa tawili to ai kaza kaza yake nufi kaza kaza yake nufi tawili me ke sa a yi tawili domin a samun manasi mafita mai kyau kun fahimta ko to shi ma tawili ai ba za a ta ga yin tawili ba sai in ya zan hadisi ya tabbata in hadisi bai tabbata tawilin mi za ka yi in hadisi bai tabbata ba kaga waɗannan duka da kafa hujja da yin tawili duka ba yanzu sai nasu ya tabbata don Allah waɗancan hadisan sun tabbata ba su tabbata ba don kaga ashe duk waɗannan istinbada da malamai sun kai waɗanda ya uncalled for ba su da wata fa'ida domin inda hadisan sun tabbata na ake cewa to tunda hadisi ya tabbata yana fa'idantar da kaza yana fa'idantar da kaza ana kawo hujja da shi akan abu kaza ana sai a sauran abubuwa kaza yana fahimtar da to amma ba su tabbata ba don kaga duk waɗannan maganganun sai mu ce mu waɗannan malaman namu Allah ya gafarta musu ina fatan kun fahimta to sai ni kuɗa ta gaba dangane da wannan matsala to wai kai bello yabo in kace to tunda ba su tabbata ba a hujja da su me dalilin ka me dalilin mu na cewa ba a yin hujja da komai sai abin da ya tabbata saboda hadisan da anka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallama masu tsoratarwa annabi yana tsoratarwa daga yi mishi ƙarya sannan duk anka ce hadisi bai tabbata daga annabi ba jama'a akwai matsala ko ba matsala ba wai ma kai hukunci da shi ba daidai da ka jingina shi ga annabi malamai sun ce haram ne don me saboda hadisai masu yawa da anka samu ga wasu daga cikin waɗanda na ɗan ɗebo wasu misali yanzu kamar akwai hadisin sayyidina ali dan abi talib akwai hadisin sa wanda yake imam al-bukhari da imam muslim da imam tirmidhi da imam ibn majah da imam ahmad sun ka fitar da hadisin nan na sayyidina ali me hadisin ali yake cewa ali radiyallahu anhu yace annabi sallallahu alaihi wa sallama yace la takadhibu alayya fa innahu man kadhaba alayya falyalijin nara la takadhibu alayya kakkoyi min ƙarya inji annabi waye karbo daga annabi
sayyidina Ali dan Abi Talib yace annabi yace la takadhibu alayhi kakku yamina ƙarya fa innahu domin yadda al'amari yake man kadhaba alayhi duk wanda yayi mini ƙarya fa lijil lalle zai shiga wuta tabbas zai shiga wuta wanda yawa manzon Allah ƙarya bi suna nai dan wuta sai hadisi na biyu hadisin Abu Hurairah